kuma tunda nake ban taɓa ganin wani abu ya fasa fatarsa ba. Ni ban taɓa faɗa da shi ba, amma an ce baya amfani da izza. Duk ƙoƙarin gano zaren izzarsa da nake yi har yanzu ban gano ba. Wataƙila abin da mutane suke faɗa na cewa baya amfani da izza hakan ne. Wataƙila kuma dai kawai irin sirrinku ne yake amfani da shi na ɓoye izzar tasa, hakan ya sa ba a gani. Harmad ya ɗan kawar da jimlarsa ta ƙarshe domin na Jinani ya fahimci abin da yake nufi. Shi kuwa Yariman kawai murmushi ya yi. Ba wani babban abu ba ne Harmad, in ji Yarima na Jinani. Dalilin da ya sa ba ka ganin yadda muke amfani da izzarmu shi ne ta cikin littafin marubutan farko take wucewa. Hakan yana da amfani wajen hana farar laya aiki a kanmu, sannan kuma yana taimakawa wajen rubutun da muke yi. Ina da tabbas zuwa yanzu ka ga yadda ƙannena suka yi hare-harensu, kuma ka kula da cewa muna da yarenmu da muke rubutu da shi.